Sunana Umar Katibu. Ina farin ciki in nuna mana ShopMate. So gashi na yi login kuma gani a admin dashboard. A nan zan ga wasu information related to business ina. A nan zan ga misali cash balance ina, duk abin da ya shiga ya fito a yau din nan a cash zan gani. So na san nawa nake nema a wajen cashier na, naira kaza ne. Na san nawa nake nema a banki na, nawa nake nema kuma a transfer ɗina da POS na. So duka gashi nan zan ga shiga da fitan kuɗi da kuma balances ɗinsu. Sannan kuma a nan gashi zan ga wasu statistics a business ina, misali sales over the last 7 days, zan ga chart ɗin shi sales over the by this hour, wanda dai amma wannan demo business ne ba wanda yake amfani da ita, musamman ma branching da nake ba amfani da shi. So ga nan zan ga credit payments ina, biya na bashi da aka yi, biya na bashi by deposit da aka yi, deposit ɗin da aka yi sales sayar da kaya bisa deposit, da kuma deposit ɗin da aka yi a yau ɗin nan. Zan ga sai da kaya da bisa bashi da aka yi, transfer sales ina, da kuma misali zan ga total discount ina, ga total sales return ina, ga expenses ina, ga gross profit ina, ga dai duk wasu important metrics. Zan ga total credit wato bashi da nake bin customers, zan ga working count da dai sauransu dai. Sannan a nan zan iya koma duka branches ina, ga duka branches da nake da shi, zan iya switching zuwa ko wani, zan iya ganin ko na wani rana, ko kuma date range ne ma zan iya ganin ko wani na rana, zan iya ganin kuma for all users ko kuma for wani daga cikin ma'aikata na. Wannan very important abu, tun da yanzu muna zamanin artificial intelligence. Duk wasu kasuwa da suke amfani da artificial intelligence su ne za su samu leverage, su ne za su samu ci gaba. So a nan gashi nan a business intelligence center ɗinka, nan zai faɗa maka ma gaba ɗaya misali business health score ɗinka, gaba ɗaya misali lafiyan kasuwanka. Misali idan kana bin customers kuɗi da yawa, ko kuma kai suppliers ɗinka suna bin ka kuɗi da yawa, ko ga inventories jibge ba a sai da su ba, da duk waɗannan abubuwan nan zai considering ya faɗa maka lafiyan kasuwancinka. Sannan kuma a nan a inventory health score ɗinka zai faɗa maka lafiyan kayanka inventory ɗinka, da kuma matsalan duka a nan zai faɗa maka. Misali credit health ɗinka, misali customers da yawa sun karɓi bashi, da kuma cash flow ɗinka zai faɗa maka da dai abubuwa, da kuma customer health ɗinka, da abubuwa da yawa wanda a nan ba su fito ba, a wani branch ɗinka za su fito, ko kuma a wani lokaci za su fito idan ana buƙatar su. Sannan kuma ga financial insight, misali ka gani wannan critical warning ne cewa sales are down 100%, ya saboda ba amfani da branch nan. Ga kuma sales insight zai faɗa ma top performer, lower performer, mine customer insight, 29% of customers are active, da yawa ba sa dawa su yi kaya a wajenka, duk zai faɗa maka. Sannan Indomie has not sold in 3 months, gashi nan Indomie ba a sai da shi ba har 3 months, gashi nan zai faɗa maka da abun da ya kamata ka yi. So wannan shine business intelligence, da kuma abubuwa da yawa wanda tun da yanzu ba su faru a wannan branch ba zan gani ba. Some are critical, some are warnings, some are insight. Za su baka haske ne, wasu kuma warning ne, critical warning ne, abun yana da severity sosai. So abu na farko shine idan ka yi set of, za ka zo ka misali nan cashier dashboard, za ka zo ka cashier ɗinka, ba ka so cashier ɗinka ya ga misali profit ɗinka da sauransu. Sannan kuma misali a nan business, a nan preferences ɗinka, a nan za ka iya zuwa duk wasu abubuwa na kasuwa, misali yanayin sai da bashi, ba ka so a sai da kaya bisa bashi, ko kuma kai ne kake so ka sayar a business hours ɗinka shi ke buɗa da rufewa. Da kuma loyalty program babban abu ne on its own, da payment method ɗinka, da dai wasu important settings na business ɗinka. So abu na farko yanzu bari na koma wannan ɗina, home ɗina, bari kuma na zo ni nan na canja branch na koma sharaɗa branch, bari na zo ni inventory, in na zo inventory, bari na ga okay to gashi ba su ma da ka, bari na zo ni add new product. So adding product abu ne mai matukar sauki, ko product ɗinsa sun kai 100 nawa ne a cikin zama ɗaya a wuzin lokaci ɗaya, insha Allah za ka saka. Za ka zo ka zaɓi branch da duka kake so ka sa kayan, ko sun kai su nawa ne misali, amma dai yanzu kawai a sharaɗa branch nan kawai nake so na sa. So muna da product kala uku. Simple variable package, ka fahimci menene simple variable da jin sunan su ma package product, misali za ka so a carton, za ka sayar a pieces. So wannan package product ɗin abu ne highly complex intelligence, business intelligence architecture, ko wanda ku manyan retailers da shi ya kamata ku dinga amfani, saboda ku ba ku dinga amfani, za ka so kaya misali container ne, ko za ka so kaya misali bandir ne na kaya, wanda kai su kaga yana da matukar muhimmanci a lissafin ka dinga tafiya a wa'annan manya-manyan kaya a carton din nan. Misali simple product, misali zan zo in ce misali Indomie, ina sai it's a simple product. Let me say it's a simple product.
zan ce misali nawa abun da kai ake bukata, nawa kake sayarwa, nawa kake siyowa, baka bukatan sai ka saka kuma wai reorder level software ɗinmu is intelligent software, za ta duba ta ga sales velocity ɗinka, yanayin yadda kake sayowan kaya da kuma yaushe kaya zai ƙare, ta yi predicting yaushe ma kamata ka siyo kaya idan ka shiga restock. Misali ina sai da shi naira 100, ina sai da shi misali naira 200 misali. Sannan kuma bari na ƙara misali bari in ce variable product, misali bari in ce wannan eba water ne, sannan misali size ne, ina da 50 cl, sannan kuma ina da kuma add new variant, ina da kuma 75 cl. So wannan ina sayan shi misali naira 100, ina sai da shi naira 150, wannan ina sayan shi naira 150, ina sai da shi misali naira 200 misali. So idan na zo ni nan na ce so zan iya ƙara ko da kaya product nawa ne. Okay, a nan please select at this one branch. So gashi yes ban zaɓi branch ba, zan sharaɗa phase 2 ɗin nan, wannan branch ɗin kayan nake so su zo. So zan yi creating product, gashi zan iya zuwa product ɗina. So gashi nan zai kawo ni product, gashi yanzu zan ga na sa product guda 3 wa'annan ga su quantity su 00. Sannan zan iya zuwa idan an samu, zan ga iya ganin price change history ɗinsu, sales and stock info, me sales and stock info, na siyo na sayar, na siyo na sayar, na siyo na sayar. So za ka ga duk wannan yanayin siyowa da sayarwanka da yake yi, ka duba saboda kai tracking inventory ɗinka up to the ranar da ka fara amfani da software ɗinmu. A nan adjust price, idan misali ka karɓi waya daga Kano, daga Lagos, daga kasar waje, kayanka sun canja, you can easily come here and adjust price. Sannan kuma and this is intelligent adjust price across all branches ko kuma iya wannan branch. Sannan idan inventory ɗinka ya ɓata, maybe an samu damage ko an samu satan kaya ko an samu expiry ko duk wani dalili na ɓatan kaya, za ka iya zuwa you lost inventory anan da dai abubuwa mabambanta. So abu na gaba shine karin mu tsaya, muna da plan inventory, plan reorder, muna kuma da direct restock. So a nan misali plan reorder za ka sa supplier, za a kama ka daga Lagos, daga China, za ka saka supplier, ka sa komai ka tura masa ga reorder ɗin. Sannan kuma in aka dawo kaya ka zo ka bada me ya faru. To yanzu ban shiga direct restock ɗin nan. So a nan zan zaɓi wani branch ne, sharaɗa phase 2 branch ina ɗin nan ne, ko kuma wani branch ne, ko warehouse ne. Idan ma a plan ne za ka iya kai shi warehouse direct. So a nan za ka sa fetch all product. So misali a nan indomie ɗina da wannan su ne nake so. So ga zan ga wannan ɗina. So I can say quantity da na so misali wannan ne, shi kuma wannan. So a nan I can kuma idan akwai buying change in price, a nan zan iya faɗan change in price da ya faru, ina kuma zai je updating duka change in price ina. So I will just create restock. Yes, bayan duka ka tabbatar everything is correct, so you can add in restock. Sannan kuma anan za ka ga restock. So anan za ka ga duk wani abu na restock, misali idan an samu price in change, za ka ga har projected profit ɗinka. Idan expenses misali sauke kaya, sa ka su a cikin shago ko warehouse, an samu damage a hanya, to duk abin da ya faru anan zaka zo ka faɗa. Sannan so yanzu abu na gaba shine zan zo ni transaction fetch ina. Misali gani a transaction fetch, sannan zan ga no recent transaction, me ya faru yau customer so duk anan ɗin nan, duk abin da zaka yi a kasuwanka anan zaka yi. Wataƙila ma cashiers ɗinka idan suka zo kasuwanka har su tafi su fito su rufe, duka anan za su tsaya. Sannan intelligently zaka iya dan a samu wannan za ka iya mai da shi ma full screen. So yanzu misali anan zan iya cewa bari ne sacin kaya ko kuma ne scanning ɗinsu da barcode. Idan na sa barcode, managing barcode shi ma daban ne. So misali za ka iya zuwa ka ce shi ma misali eba water wannan size ɗin, misali ka ce ka so kaza, in da discount misali ka ce ka yi discount. Sannan sales ne, cash ne, idan ka shigo nan za ka sai da kaya. Sannan idan na fita anan na koma home ɗina, zan ga definitely yau na sai da kaya. Sannan ga 700 da wannan sun shigo min a cash ɗina. Sannan ga shi nan zan ga duk abun da ya faru, ga gross sale ɗin, ga discount da aka samu, ga duk dai wasu abubuwa na, ga gross profit ɗina da duk abubuwan da ya faru. Sannan kuma zan ga yes graph ɗin nan gashi ta fara motsi, graph ɗin nan gashi ta fara motsi. So yau gobe GB duka zan ga. Sannan kuma so yanzu abu na gaba shine misali bari na zo na yi creating ɗin customer. Bari na zo na yi creating customer anan. Gashi ba kowane customer, misali bari in ce Umar shine customer ɗin.
sai phone number din shi 080 kaza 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 haka, sai kuma in credit limit din shi zaka iya sa misali kar a bashi kayan da ya wuce 200,000, wannan ya isa kai creating customer ɗinka. So gashi na yi creating customer, zan ga credit limit din shi, zan iya shiga profile din shi, ga credit status din shi. Idan customer ɗinka yana yawan karɓan kaya bai son biyan ka bashi, computer za ta faɗa maka intelligently based on AI da maka recommending wannan bai kamata ka bashi kaya ba, saboda credit ratings din shi, credit score din shi kamar da bankuna suke will below. So gashi a nan duka zaka idan ka shiga, so yanzu misali a nan bari na zo ne na saya masa kaya bisa bashi. Bari misali in ce wannan indomie din guda ɗaya, so zan zo na zaɓi customer Umar, sannan ya sai kaya ga bashi. So a nan zai fetching, gashi nan zan ga credit score din shi, zan ga credit limit din shi, gashi nan duka bai ci komai ba, da kuma credit utilization din shi. So a nan zan iya cewa idan ya bani wani partial payment, zan iya faɗan partial payment da hanyar da ya bani, bari na yi masa recording. So gashi nan cash ɗina, idan na koma home ɗina yau, zan ga cewa yes kuɗi na bai daɗu ba saboda bashi na sayar, amma dai gashi nan groceries ɗina ya ƙaru saboda bashi na sayar. Idan na shigo customers ɗina, so anan zan iya gani gashi nan 150, gashi idan na shigo profile ɗin shi zan iya gani gashi 150, zan iya ganin details, zan iya idan ya dawo min da ka zan iya dawo da shi, sannan idan ya biya ni kuɗi zan iya biyan masa kuɗi. So anan zan ga ganan duka summary ɗina na sell ɗina, credit limit da total purchase ɗin shi, idan ya yi deposit ko ya bada previous credit payment. So misali anan ya bani a cikin 150 ɗin ya bani full payment ko ya bani partial payment misali naira 100, zan iya cewa sannan ya biya ni ta POS ko kuma deposit ko wani abu, zan iya cewa gashi yayi. So yanzu idan na koma home ɗina zan ga definitely first ina naira 100 ya shigo min saboda an biya ni bashi. So misali abu na gaba shine idan muka koma kan staff, anan zan ƙara staff ɗina, zan iya koma supplies, anan zan ga duka supplies ɗin da suke bani kaya, zan iya shiga cikin profile ɗinsu, na ga irin duka kaya da suka bani, zan iya sa duka product ɗin da suke bani, zan iya linkin da yake wannan ne. Sannan abu na gaba expenses ko warehouse da wannan. So bari na zo in nuna mana product report. A nan product report, there are so many product report, misali stock and wannan analysis, ko kuma misali za ka iya ganin duka yanayin kayanka da yake saiwa mene, da kuma wani ɗinsu, da kuma za ka gani duk abin da ya kamata ka sani. System za ta faɗa maka intelligently gashi kaza kaza, ga average margin ɗinka, ga duka dai abin da ya kamata. Sannan kuma misali a nan fund transfer ne, sales summary ne, abin da ya faru a ranar da aka sayar, duka za ka kalle su. So yanzu abu na gaba da yake da matuƙar muhimmanci shine a nan muna da report, ga general report, ga mene report, profit and loss and all kind of report. Misali sharaɗa phase 2, I can select debt ɗin nan. So bari na nuna mana business finance, which is financial dashboard. So a nan ɗin nan za ka ga duk abubuwan da yake faruwa a kasuwanka, ka sayar da kaya, kana da kaya a shago, misali ga liquid asset ɗinka, kayan da yake da shi a shago, ga bashin da kake bi, ga kuma previous credit ɗin da yake bi, ga kuma cash kuɗi da kake da shi, kuɗi da yake da shi kwanaki da suka wuce, duk cinikin da aka yi kuɗi yana taruwa gashi, ga kuma gaba ɗaya arzikin da ka mallaka a kasuwa. A wannan branchin za ka iya zaɓen wani branch, wannan gashi na sharaɗa phase 2 ne, za ka iya cewa all branches, gaba ɗaya arzikin da kake da shi a sharaɗa phase 2 ga ta nan. Sannan kuma da yake sabon branch ne ba za a gani ba, amma dai ina fata za ka fahimta. Gashi nan daily transaction summary, yau an sai da kaya, an yi cinikin kaza, duk cinikin da ake a rana, idan cash ne suna drawer, idan banki ne duka kuɗi yana taruwa a drawer. Su gaba ɗaya arzikinka na kasuwa a business finance na anan za ka yi managing ɗin shi. Bani misali capital overview, gaba ɗaya jarinka nawa ne, a nan za ga jarinka. Da yake wannan branch ɗin babu komai a ciki, ba za mu gani sosai ba. A nan za ka yi withdrawing kuɗi, idan an yi withdrawing an siyo da kaya ne, ko kuma owners withdrawal, wato za ka kai gida ka yi cefane, ko kuma salary, ko duk wani abu dai misali a cikin waɗannan manya-manyan expenses ɗin a nan za a yi su. So wannan dai shine kaɗan daga cikin software ɗin nan. Da fatan ka gamsu, kar bidiyo yayi tsayi. Za mu iya zuwa office mu ƙara muku bayani duk abin da yake so. Sannan kuma kaga anan kana gida, kana zaune, kana kwance, za ka shiga shago, duk abin da yake faruwa za ka dinga ganin notification. Wani ya biya bashi, an sai da kaya bisa kaza, wani ya shigo, alhaji wani ya zo ya yi sayayyan kaza, naira kaza. So duka anan za ka shigo kana karɓar notification na duka irin abin da yake faruwa a cikin shago ɗin, ko da baka zo ba. Na gode matuƙa.